Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Masga su farfada kwa masa game da shiga. Muna kan wani shooting ne nan na wani custom jarumi. Ka ta nan zuwa gare ku. Ayya abin da zan iya kawai cewa shine duka wani mai gida a rayuwa zai iya cimma riba a rayuwa. Yayin da muka gama wannan bidiyon za ku saurare ta da kyau. Kun yi burin sa kuma sa'ai nan kun dafa dukkanin masahirin sa. Mutum. Muje.